Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da zuwa wannan webinar. Insha Allahu a wannan webinar zan faɗi sirri ne na yadda nake samu aƙalla 200k wato 200,000 a duk wata online kuma ta hanyar halal. So kuma duk wannan kuɗin da nake samu ina samun su ne ta amfani da wayana na hannu wato smartphone. So na san wani zai ce samun kuɗi kuma da wayan hannu? Yes, samun kuɗi da wayan hannu. So abin da ka rasa kawai shine ilimi. So in baka da ilimi akan abu za ka ga kaman ba zai yiwu ba. So wannan shine dalilin wannan webinar ɗin saboda a fahimtar da kai ta yaya za ka gane cewa za ka iya amfani da wayanka wajen samun kuɗi a online. So na san da yawa sukan yi amfani da wayoyinsu ne wajen shiga TikTok, kallon WhatsApp status da dai sauransu. To har datan ka ta ƙare ba tare da ka samu ko sisi ba. Insha Allahu a wannan webinar zan yi bayani dalla-dalla yadda za ka fahimci ta yaya kai ma za ka fara amfani da wayanka. Wayanka ta zama asset ba liability ba. Wai abu ne wanda baya baka kuɗi ya zamana cewa yana baka kuɗi. To shine. So kafin mu fara wannan webinar, so akwai gargaɗi da zan yi. So wannan class ne na masu burin canza rayuwar samun kuɗinsu. In ka kasance kana da buri na fara samun kuɗi a online, so insha Allah wannan class ɗin naka ne. So sai ka kasa kunne, ka bi bayani dalla-dalla, daki-daki, kada ka yi skipping ko kaɗan. So shine saboda ka fahimci yadda abin yake. Sannan wannan class ba na referral business ba ne. Ma'ana wannan class ba na ka kawo wane, wane shi ma ya kawo wane kafin nan a samu kuɗi ba. A'a, wannan class ne na business. Za a koyar da kai ta yaya za ka yi kasuwanci domin kai ma ka fara samun kuɗi da wayanka ta hannu. Yes, da wayanka ta hannu. Sannan ba sharing na link ba. Na san akwai za ku ga links ɗin da suke yawo ko kuma za ku ga an turo maka link kawai in ka shiga za ka ga an ce kai ma ka sharing wa mutum 10 ko kaza. So maganar gaskiya shine wannan ba abu bane wanda ba abu bane mai kyau. Saboda irin wannan links ɗin ana kiransu da irin phishing link. Ana iya aiki da su wajen kwashe mutum kuɗi. Me yake da suna? A account ɗin shi. So za ku ga ana sharing link of za su ba da kyautan 20,000 Abdulsamad Buwa zai raba dubu kaza ko kuma Dangote. A ta sharing link. Na san akwai wanda ya takura maka da wannan. So wannan ba wai hanya bane na samun kuɗi. So hanya ne na ɓata lokaci kawai. So babu wanda zai baka kuɗi free. So shine dole ka koyi abin da ya kamata domin ka fara samun kuɗi. Shine kawai ka koyi business ko kuma ka koyi skill. Shine kawai. Sannan wannan class ba na ba na ka saka 10,000 ta zama 100,000 bane ba tare da ka aikin komai ba. So shine na san akwai wanda zai iya maka magana misali ya ce maka za ka ba shi wani kaso, so ka ba shi 10,000 ko 6,000 zai juya ma ta zama 100,000 kaza kaza da sauransu. So akwai irin wannan mutanen. In ka taɓa ji an yi scamming wani normal so kuma ko kuma akwai wanda ya taɓa maka magana ko kuma ba a taɓa maka magana ba. So kun ga ka ƙaru da ilimi kenan duk kafin mu yi nisa a class ɗin nan. Babu yadda za a yi a ce ka ba da 10,000 wai za a ninka maka shi ta zama 100,000. To shine in dai har kana da wannan mindset ɗin ma so kai ma fa ɗan uwan shi ne. So shine kai ma ka zama ɗan uwan shi kenan scammer. So shine. So kada ka yarda wani ya ce wai zai ninka maka kuɗinka da sauransu. So babu wannan hanyar. In dai iya da wannan hanyar ya kamata a ce shi yanzu ya fi kowa kuɗi. Maganar gaskiya kenan. Sannan wannan class ba na masu gaggawan samun kuɗi ba ne ko kuma 'yan platform. In ka san kana da gaggawan samun kuɗi kamar irin ka saka kaza ta zama kaza a cikin lokaci kaɗan ko kuma kana faka-faka ka samu kuɗi. So wannan class ba naka ba ne. So wannan class ne na koyon business. Wannan class ne na koyon skill, na koyon sana'a a online da kuma da wayan hannunka. So in ka san kana da gaggawa, kana da faka-faka kake so ka samu kuɗi, so wannan class ɗin ba naka ba ne ko kuma 'yan platform cash out. So wannan sai ka yi aiki kafin nan ka samu kuɗi. Sannan kuma idan ba za ka iya tsayawa minti 20 zuwa minti 30 ba domin ka fahimci wannan business ɗin. So again wannan class ɗin ba naka ba ne. So na san za ka iya ɓata sama da awa 1 ko awa 2 a TikTok ko kuma a Facebook Reels kana ta scrolling ba tare da ka samu ko sisi ba. So wannan aji ne wanda zai amfane ka. Kuma za ka mai da wayanka ta koma asset maimakon liability abin da baya kawo maka kuɗi ya koma kawo maka kuɗi. Shine ba za ka iya ware minti 20 zuwa 30 ba a cikin lokacin da kake da shi domin ka fahimci wannan business ɗin. So in dai har ba za ka iya ware wannan lokacin ba, so wannan class ɗin ba naka ba ne. So kafin mu yi nisa ya kamata a ce kun san wa yake magana. So sunana Muhammad Aliyu, to ni digital marketer ne sannan ni coach ne. Sannan na koyar da mutane sama da 1000 online. Sannan ni CEO ne na Sarauta Digitals. So Sarauta Digitals Academy ne wanda muke koyar da 'yan kasuwa yadda za su bunƙasa kasuwancinsu, yadda za su kawo kasuwancinsu online da sauransu. Saboda yanzu muna digital era ne. Duk lokacin da ya zamana cewa a yanzu business ɗinka baya online, so iya dab da durƙushewa. Saboda kusan kowane business za ku ga ana buɗe account nashi da sauransu. So shine a taƙaice kenan. Sannan kuma alƙawarina a nan shine zan yi bayani dalla-dalla, daki-daki
yadda ko da ɗan firamare ne zai fahimci yadda business ɗin nan yake. Alƙawari na farko kenan. Sannan alƙawari na biyu shine akwai gift, akwai kyauta ta musamman wanda shine sanadiyyar yin wannan webinar ɗin. In dai har kana so ka kasance ɗaya daga cikin wanda za su samu wannan gift ɗin bayan an baka wannan webinar ɗin kana kallo yanzu haka, so yana da kyau ka saurari wannan webinar ɗin wanda kyautan aƙalla ta kai kimanin darajar naira 100,000. So na san ba lallai bane ka ce ka yi missing. So shine abu ne wanda za mu yi shi a cikin taƙaitaccen lokaci da za ka fahimci yadda abun yake da sauransu. So shine. So abu na gaba shine ya kamata a ce in dai mutum Hausawa suna cewa in mutum zai baka riga, so ka fara duba ta wuyan shi. Haka Hausawa suke cewa. Saboda ya tabbatar maka da cewa fa ya fi ƙarfin wannan rigar ko kuma ya baka abu mai kyau. So shine ba wai na ce muku ina samun kuɗi a online ba a'a. Ya kamata a ce akwai shaida, akwai proof ga alaman cewa fa tabbas ina samun wannan kuɗin. So daga nan wajen za ku ga gashi nan kamfanin Bafos, gashi nan Hello Muhammad Aliyu, you have received a payment of 225,700. So sun tura mun naira dubu, an biya ni naira 225,700. So gashi nan inda kuɗin ya shigo, kamar yadda kuke gani a cikin Access Bank ɗina. So sannan kuma nan gashi kamfanin Safe Rocket sun biya ni naira 310,000. Gashi nan Hello congratulations Muhammad Aliyu gashi nan. Nan kuma credit alert ɗin ne. Sannan wannan kuma kamfanin Sela ne suka biya ni. So kamar yadda kuke gani wannan shine in dai har ni zan iya, so kai ma ka sa a ranka za ka iya saboda kai ɗaya nake da shi ba kai biyu ba. So kuma na sa kaina ne zan iya. In dai har ka ga wani ya iya abu kuma misali a ce wanda yake jin da yarenka da Hausa da sauransu, so ka sa a ranka kai ma kawai za ka iya saboda babu wanda aka haifa da iyawa. Kowa a wannan duniya ya koya. So shine ka sa a ranka za ka iya. So shine kawai saboda kowa kai ɗaya yake da shi. Kawai me aka fi ka shine na dagewa da kuma an koya kuma an yi amfani da daman da aka samu. So shine. So kamar yadda kuke gani a nan wajen ma gashi kamfanin Espaniya sun biya ni naira 85,000. Sannan ma ga alert ɗin. Sannan kuma nan wajen gashi nan kamfanin Safe Rocket again sun biya ni naira 119. So ga alert ɗin again a gefen nan. So kamar yadda na faɗa mana shine abu ne wanda in ka sa kanka sannan kuma ka ga in dai ka sa a ranka ka ce za ka yi so babu wanda ya isa ya hana ka yi. So daga nan ma gashi nan kamfanin Safe Rocket sun biya ni naira 211,000 alert ɗin nan. Again nan kamfanin Sela 210,000. Shi nan alert ɗin sun ɗauki charges na naira 50. So wasu sukan ɗauki charges wasu kuma ba sa ɗaukan charges. So ya danganta da irin yanayin kamfanin da kake aiki da shi. So wannan zan mana bayanin shi a gaba. So wannan ni ne kafin na fara online business da kuma bayan na fara. So idan kuka duba da kyau za ku ga akwai canji. Akwai canji sosai da sosai. So idan aka ce maka online zai canja maka rayuwa, business a online zai canja maka rayuwa kar ka yi musu. So lokacin da ake faɗa mun ni ban yarda ba gaskiya. But tun na ga ya canja wasu rayuwa so su ya canja musu rayuwa ni ma bari in shigo in gwada. Na shigo na gwada kuma na jajirce nayi abin da ya kamata. So idan kuka duba da kyau za ku ga wannan hoto da wannan za ku ga akwai bambanci sosai. Akwai bambanci sosai saboda maganan gaskiya shine kana da kuɗi daban da kuma baka da shi daban. So saboda yanayin kwanciyar hankalinka ma zai zama na cewa daban ne. Maganan gaskiya kenan. So alhamdulillah, alhamdulillah. So online business ya bani abubuwa da dama. Ya bani freedom. Kashe kuɗi a lokacin da nake so a kuma lokacin da na ga dama saboda me yasa? Saboda ina samu alhamdulillah. Daidai gwargwado kamar da kuke kallo a baya. So kai ma in ka mai da hankali kai abin da ya kamata babu abin da zai hana ka fara samu. Shine kawai. So sai a nutsu a yi bayani, a ji bayani dalla dalla daki daki saboda ka fahimci yadda abun yake. So me student ɗina suke cewa a kaina ma'ana me ɗalibai na suke cewa a kaina. So in dai har wannan business ɗin da gaske ne, so bai kamata a ce ni kaɗai nake samun kuɗin ba. Ya kamata a ce akwai wasu a ƙasa na ko kuma wasu wanda na koyar su ma suna samu. Haka abun ya kamata ya kasance ba. So shine. So daga nan wajen za ku ga gashi nan support group namu. Gashi nan support group ne wanda wani student ɗina muke adding ɗinsa a ciki saboda duk abin da mutum bai gane ba yake tambaya da sauransu. Za ku ga ya ce alhamdulillah congratulations to me. Ya samu 60,000 a cikin sati ɗaya. Sai kuma nan Abdul Muhsin ya samu naira 30,000 a cikin kwana ɗaya wannan ya same ta saboda sales ɗin gaba ɗaya a cikin kwana ɗaya ya yi shi guda ukun nan. Sai in kuka duba da kyau daga nan wajen
iya cewa alhamdulillah ina miƙa godiyata gare ku da jajircewa akan wannan business ɗin da kuke yi mana. Allah ya saka muku da gidan aljannar firdausi. Sai ya ce especially sai ya ce musamman Muhammad Aliyu ya bani ƙarfin gwiwa sosai wallahi. I don't have anything to say about him face na ci gaba da yi masa addu'a. Allah ya sa insha Allahu da ma sauran mentors. So duk wani student muka yi ƙoƙari mu ga mun yi adding ɗinsa a cikin support group saboda a yi guiding nasa duk abin da bai gane ba so ake nusar da shi a ce ga abin da ya kamata kai ga abin da kai saboda abu ne wanda baka sani ba abu ne wanda baka da ilimi a kai. So shine sannan nan ma da kuke gani gashi Queen Mariya ta samu naira 50,000 a cikin sati ɗaya. Tana cewa alhamdulillah alhamdulillah. So tana cewa gaba dai insha Allah wataran sai millions. So kun ga tana da ƙarfin gwiwa akan abin da take kenan. So shine. To daga nan ma za ku ga gashi nan support group namu gashi nan Bilkis ta samu 120. Sai kuma nan wajen Bashir Muhammad ya ce wa Muhammad Aliyu last week ya samu 65,000. This week kuma ya samu 35K. So ka faɗa min yanzu in ba online ba ta yaya ne za ka samu irin wannan kuɗin? Wani irin business ne za ka yi na zahiri samu irin wannan kuɗin? So babu shi. Maganar gaskiya kenan. A zahiri dai in dai ba kana da jari ba, jari mai ƙarfi. So online business zai baka dama baka da jari mai ƙarfi sosai kuma ya baka dama ka samu irin wannan kuɗin. Maganar gaskiya kenan. Sai kuma nan gashi Malama Khadijat take cewa daga ɓata data da take a social media. So ta dawo tana amfani da wannan datan wajen fara samun kuɗi. Tana cewa har yanzu ita bata yarda cewa ta bane take samun kuɗi a online. Gashi nan a rubuce. Tana cewa duk da kasancewanta mama kuma tana da yara kuma a haka tana aikace-aikacen gidanta kan bai hana ta samun wannan kuɗin ba. So ka ga ya zamana cewa ko kina da yara ko kuma kina ganin ke baki da lokaci da zaki business a online. So akwai wanda suka fi ka zama busy suna yin abin da ya kamata. Sai take cewa so a faɗa wanda ba su yi join ba they are missing a lot of things wallahi suna missing. So shine. So shin wani business ne wannan nake ta magana a kai? So na san wani zai ce to wannan wani irin business ne? Ai ya kamata a ce mun san wani business ne ba wai a ta nuna mana cewa wane yayi kaza wane yayi kaza ba. So ba kowane business bane illa affiliate marketing. So na san maybe ka taɓa jin kalmar affiliate marketing ko kuma ka attending classes da yawa ko kuma webinars da yawa. So maybe abin da ya hana ka nutsuwa ka fahimci abin da ya kamata shine rashin wanda zai baka mentorship, rashin wanda zai nutsu ya maka bayani yadda ya kamata ko kuma rashin kai baka nutsu da kyau ba. So akwai abin da muke kira da mentorship. Abu ne wanda za a kama hannunka tiryan-tiryan koyi da kai daki-daki yadda za ka fara. So insha Allahu ka zo inda ya kamata da za maka bayani dalla-dalla daki-daki kuma ka fahimci yadda abun yake. So menene affiliate marketing? So idan aka ce affiliate ana nufin ɗan tsakiya ma'ana kaman dillali a zahiri kenan ko kuma in aka ce affiliate marketing ana nufin dillanci. So shine. So meye ne affiliate marketer yake yi? Meye ne dillali yake shi ne? Kamar a zahiri dillalai suna sai da filaye da gidaje da shaguna ko kuma suna ba da hayan gidaje da shaguna. To amma kuma abin da za ku lura a nan shine wa'innan gidaje da shaguna da filaye ba nasu bane. Na mutane ne suke ba su talla. So su menene aikinsu? Shine su je su nemo customers su kawo wa wannan mai gidajen. In suka kawo masa aka gama ciniki in ciniki ya ƙullu su kuma a ba su wani kaso daga cikin abin da aka yi wannan cinikin. Wannan shine affiliate marketing. Simple way, simple. Sai kuma misali na biyu shine misali a ce in kun je kasuwa akwai misali irin kasuwan kwari na Kano ko kuma kasuwa dai wani inda kake misali. Akwai wanda za ka kalle su a bakin kasuwa. So wa'innan su na bakin kasuwan nan fa ba su da shago. Za su hajiya me kike so? Ina so na sayi atamfa da su leshi da sauransu. Okay so mu je gashi nan to mu je shagon mu. So zai ɗauke ku tiryan-tiryan ya kai ku zuwa wajen mai shago. So bayan ya kai ku zuwa wajen mai shago so za ku gama zaɓen kayayyakin ku saya. Bayan kun gama nutsuwa kun zazzaɓi kayayyakin ku kun saya kun gama cinikin ku. So fa da za a ce za ku tsaya a kan kwana za ku ga ya dawo wajen mai shagon nan ya zo an sallame shi an ba shi wani kaso daga cikin abin da kuka saya. So me yayi? Ya yi affiliate. Shi affiliate ne ya zama ya yi dillanci kayayyakin da ba nashi ba ya siyar. So mu muna yi ne a online. So zan mana bayanin mu me muke sayarwa sannan ta yaya muke samun kuɗi da yawa haka. Fatan an fahimce ni. So shine. So sorry? Shin wannan business ɗin ya halatta kafin ma mu je bayani na gaba?
ya kamata koma me za ka yi a rayuwa, ka nutsu ka yi tunani da kyau. Gane cewa fa duk abin da yayi ya kamata a ce ka ci halal. So ko wane irin addini yake ya kamata a ce abu halal kake ci saboda kar ka zo ka ji daɗi a nan wajen, ka je can kuma samu saɓanin haka. So Allah ya tsare. So duba da yadda ake samun kuɗi da yawa a business ɗin, wani zai ce anya business ɗin nan halal ne? To duba da bayanin da na yi a baya, in dai har dillali zai bi abin da ya kamata, zai kuma bi abin da shari'a ta tanadar, so ya ci halal. So shi ne. So wannan shi ne kaɗan daga cikin binciken da muka yi. So kaima za ka iya zuwa ka yi bincike a kai saboda ka tabbatar da cewa abin da za ka ci halal ne. So shi ne. So me ake saidawa gaba ɗaya a marketplace ɗin? So abubuwa da biyu ake saidawa. Kamar yadda na yi bayani shine ana saida physical product. In aka ce physical product shine abin da za ka gani kuma za ka taɓa. So kamar yadda na mana bayani a baya shine su dillalai ai suna saida fili, gidaje da waya. So ana kallon su kuma ana taɓawa ba. Sai kuma in misali a ce in waya ne, in kuma kwamfuta, in kujera ne duk ana kallo ana taɓawa. So shi ne. Sai kuma digital products, abin da mu muke sayarwa kenan a online. Digital products, abubuwan da za ka gani amma kuma ba za ka iya taɓawa ba. So wannan zan mana bayanin shi a gaba. Abin da za ka gani amma ba za ka iya taɓawa ba. So wannan su ne kaɗan daga cikin affiliate marketplace, kasuwannin da muke samun wa'innan digital products ɗin, inda muke samun kayayyakin da mu muke sayarwa. Wannan su ne kaɗan daga cikin kasuwannin. Na farko akwai Sales Rocket, akwai Seller, ga Pioneer, ga Verpos, ga Expertnia, ga Staycut. So kowanne ka ga dama za ka iya registration da shi. Kowanne ka ga dama za ka iya zuwa ka yi rijista da shi domin ka fara wannan kasuwanci a online. Ka fara ɗaukan kayayyaki daga ciki, ana digital products kana sayarwa. So amma fa ba wai ka yi rijista ba, a'a kana da ilimin da za ka sayar. So kai registration zai zama maka kaman asara ne saboda ai ba ka san yadda za ka yi aiki da shi ba. So shi ne bayanin da zan mana a cikin wannan webinar insha Allahu. So wannan Sales Rocket suna biya duk ran Asabar. In kai sale, in ka saida abu za su biya ka ran Asabar. Duk kuɗin da abun da ka sayar. So shi yasa aka ce muku ana iya samun kuɗi sati, wata, wasu kuma 24 hours. Sai kuma Seller suna biya duk bayan 24 hours. Pioneer kuma suna biya duk ran Monday. Kuma Verpos suna biya duk ran Juma'a. Haka ma Expertnia su ma ran Juma'a. Kuma Staycut su kuma ran Monday. So wannan su ne kaɗan daga cikin misalan digital products. So misali na farko shine online courses. So menene online courses? Kamar yadda na faɗa mana mu muna saida digital products ne. So mu muna saida digital products, ya ƙunshi videos, audio da ebooks. So idan aka ce digital product me ake nufi? Ana nufin ilimi. Ilimi da zai koyar da mutum wani abu, zai guiding nasa akan wani abu. Misali a ce wata ta iya haɗa turaren wuta, za ta zauna ta nutsu ta yi course akan wannan abun. Online course, videos da sauran abubuwa da ake buƙata duka za ta haɗa shi. So za ta ce to duk wanda yake buƙatar ya koyi wannan abun akwai course na musamman wanda na haɗa, wanda zai koyar da kai wannan abun. So ka biya da kuɗi ta koyar da kai ka iya meye ka iya a online. Amma fa ba a zahiri aka koyar da kai ba, sannan ka samu ƙarin bayani dalla-dalla, daki-daki yanda za ka koyi wannan abun. So wannan online course kenan. Abu ne wanda zai guiding naka akan ka koyi wani abu amma a online. So shi ne. Sannan kuma ebook, akwai irin littattafan da ake karantawa. Musamman mata suna karantawa a littafi ko kuma PDFs haka. So wannan kun ga digital ne, abu ne wanda kake kallo amma kuma ba za ka iya taɓawa ba. Sai kuma subscription services. So misali a ce subscription na data, DSTV, GoTV, kana zuwa kana biyan kuɗi kai subscription amma ba ka kallon subscription ɗin nan saboda ba za ka iya kama shi ka taɓa ba. So shi ne. Sai kuma audiobooks. So me yasa mutane suka fi son su saida digital product? Me yasa aka fi so musamman ma a online a saida digital product? To abu na farko shine no delivery charges. Babu wani charges da za a maka in ka saida digital product. Babu wani charges da za a caje ka wai wannan an caje ka ne. Sai kuma automation. Abu ne wanda za a yi shi sharp. Ba wani tunda kun ga ai akan a online ne, network ne. Kana saya zai je maka nan take. Kuma wanda ya sayar maka nan da nan shi ma zai samu kuɗin shi. Fatan an fahimce ni. Sai kuma easier to sell, sauƙin sayarwa. Sun fi sauƙin sayarwa akan kuma abubuwa na zahiri. Saboda me yasa? Kana zanne ne a waje ɗaya. Fatan an fahimce ni. Kana zanne ne kana amfani da wayanka, kana magana da wanda zai saya, kai kuma ka riga ka yi magana da wanda yake da kaya za ka sayar.
to shine sauƙi, ma'ana sauƙin sayarwa, sai kuma more commission. So an fi samun kuɗi, an fi samun commission da yawa, la'ada da yawa. So misali a digital product za a iya baka kaso 50 na abin da ka sayar. Amma fa a physical product misali ace ka saida filin miliyan ɗaya, za a iya baka 500,000 kaso 50 ba zai taɓa yiwuwa ba. An yi ƙure shine an baka 5%, so kaso 5 a cikin wannan kuɗin. So amma kuma a digital product za ka iya saida abun 20,000 a baka 10,000. So kun ga ya fi commission. Shi yasa kuke kallon mutum zai saida abu guda 5 misali ace kun ga ka saida abun 20,000 guda 5, kun ga kana da 50,000 kenan. To kun ga ya fi commission. So wannan su ne kaɗan daga cikin misalin more commission. So wannan na saida product ne, kaya mai darajar naira 20,000. So duk sale ɗaya idan nayi ina da naira 10,000. So kun ga anan na saida guda 2, nan kuma na saida guda 3. So wannan rana daban ne, wannan rana daban ne. Sai kuma anan na saida guda 14 a rana ɗaya. Sai kuma anan na saida guda 2. So wannan hakan zai tabbatar maka da cewa wannan business ne, saboda babu wanda ya isa ce maka ga abin da zaka samu a rana ko ga abin da zaka samu a sati. So ya danganta da irin yanayin yadda kasuwan ta juya maka, kuma yanayin yadda sales ɗin suka zo maka. So shine kawai hakan ya isa ka gane cewa fa wannan business ne. So babu wanda ya isa ya ce maka ga abin da zaka ke samu, yau gobe zaka samu kaza, gobe zaka samu kaza, babu. So shine yanayin ƙwazon da kai, yanayin kuɗin da zaka samu. So shine. Sannan kuma a the same business ɗin nan, wannan business da nake mana bayani, a wannan business na samu kusan 1.5 million naira in 3 months. A cikin wata 3 kacal na samu naira miliyan 1.5 million. So ka faɗa mun, in ba online ba, wani business zai baka wannan kuɗin a cikin wata 3? In dai ba kana da jari ba, kamar yadda na mana bayani a baya. Dole sai kana da jari mai ƙarfi ma kuwa. So online ne zai baka dama da kuɗinka kaɗan ka samu kuɗin da baka tunani, in dai ka samu ilimi kan abin da ya kamata ka yi. So always ina faɗa mana shine ilimi shine komai. So in baka da ilimi akan abu, so zaka ta yawo ne ka daki can, ka daki can, ka zo kana cewa kai online ɗin nan kaza kaza da sauransu. So shine. So ilimi kake buƙata kawai. So na san da yawan ku za su fara tunanin, so ta ina zan fara? Me ya kamata na fara? Me nake buƙata kuma don fara wannan business ɗin? So wannan shine abin da ya sa muke wannan webinar ɗin, saboda wayar da kan mutanenmu musamman na arewa, saboda su fahimci wannan business ɗin. So abin da kake buƙata shine kana buƙatan abubuwa guda 3. Na farko kana buƙatan wayanka, sai kuma internet connection. So saboda inda ace baka da internet connection, ba lallai bane ma kake sauraron wannan webinar ɗin. So saboda dole sai da internet connection kafin nan kake jin murya na, sauransu. Sai kuma abu na 3 shine DMA. So menene DMA? DMA yana nufin Digital Marketing for Arewa. So DMA wani program ne wanda aka ƙirƙire shi saboda mutanenmu na arewa, musamman mutanenmu na arewa. Saboda idan kuka lura da yawa an bar mu a baya, yawanci mutanenmu sukan aka ga abu a online akan ce scam ne da sauransu. So wannan program ne wanda yayi bayani dalla dalla ta yaya zaka fara wannan business ɗin. So duka student ina da kuka gani a baya, duka ta wannan sun yi amfani da wannan DMA ɗin ne, Digital Marketing for Arewa, domin koyon wannan business ɗin. Ni karan kaina da shi nayi amfani domin na koyi wannan business ɗin, nake samun kuɗi. So in dai har kana so ka koyi wannan business ɗin kuma ka samu nasara, dole kana buƙatan wannan program ɗin. So menene DMA ya ƙunsa? Menene a cikin DMA? Wannan sune kaɗan daga cikin abubuwan da suke cikin DMA. So misali ace kowanne zaka biya kuɗi daban-daban domin ka koye shi. So wannan shine kuɗin da mutum zai biya. Amma DMA ya haɗa su gaba ɗaya a waje ɗaya. So abu na farko shine mindset shift. Ta yaya zaka gyara tunaninka akan cewa ba a samun kuɗi a online. So online ma gaba ɗaya ƙarya ne da sauransu. So za a maka bayani ta yadda zaka gyara tunaninka, ta yadda zaka yi abubuwa yadda ya kamata a cikin sauƙi. Sai kuma affiliate marketing. So yayi bayani akan affiliate marketing dalla dalla, daki daki. So yadda zaka fahimci yadda business ɗin yake gaba ɗaya. Sai kuma sponsored ads. So yadda zaka koyi yadda zaka ke yin talla a social media apps, misali irin Facebook, Twitter da Instagram da sauransu. So shine. Na san akwai misali ace zaka kalli post ɗin wani, ka san dai baka following nashi irin Instagram, amma zaka kalli tallan shi ya fito maka kawai. So irin wannan, ta yadda zaka tallatar da abubuwan da kake so ka sayar. Sai kuma WhatsApp marketing. So WhatsApp marketing, mutanenmu suna wasa da WhatsApp, maganar gaskiya kenan. So mutanenmu suna ganin kamar WhatsApp fa duk shirme ne da sauransu, kawai ba abin da ake a WhatsApp banda chatting a irin group na, misali ace group irin na 'yan mata da samari da sauransu, ko kuma group na makaranta. So mutanenmu ba su san ana iya amfani da WhatsApp wajen samun kuɗi ba.
So in har yanzu kana tunanin cewa ba a aiki da WhatsApp wajen samun kuɗi, so fa an barka a baya, maganar gaskiya kenan. Sai kuma sales funnel, sai kuma product research. So ta yaya ne zaka yi bincike akan kayan da ya kamata ka sayar? Wane kalan kaya ya kamata ka sayar? Wanne ne zaka fi samun kuɗi da shi? So wannan ɓangare yayi wannan bayanin. Sai kuma WhatsApp automation. So WhatsApp automation yana nufin ta yaya ne zaka ga WhatsApp ɗinka zai ke maka aiki ko da ace baka online. Misali ace customer ya zo ya maka magana da sauransu, ta yaya ne zaka yi replying nashi ko da ace baka online da sauransu. So wannan an yi bayani a ciki duka dalla dalla kuma daki daki. Sai kuma abu na gashi nan, sai kuma sales closing. So ta yaya ne zaka saida abun? Ta yaya ne zaka samu wanda za su saya? Duka wannan an yi bayani a wannan ɓangaren. Sai kuma Facebook ads. So na san misali ace in ka shiga Facebook zaka kalli misali ace kamfanin Coca-Cola ko kuma kamfanin Temu. Kana kallon ko kuma AliExpress kana kallon tallan su ko da yaushe zaka kalli kana kallon posting ɗin su. So daga sama kuma zaka ga ana sa sponsored ads. So ka san dai baka following nasu, amma zaka kana shiga zaka kalli posting ɗin su. So ta yaya ne kai ma zaka koyi irin wannan abun domin kake tallatar da business ɗinka? Ta yaya zaka koyi irin wannan abun? So wannan an koyar da shi dalla dalla daki daki yadda zaka iya ka zama ƙwararre a kai. Sai kuma copywriting. So idan ka haɗa duka waɗannan abubuwa gaba ɗaya, haɗa total ɗin su, so zai baka total gaba ɗaya naira 174,000. Idan ka haɗa duka, misali ace kowanne zaka biya shi daban daban, so zai baka wannan kuɗin. So sai kuma akwai bonus. So akwai graphic design course, misali irin haɗa flyer na siyasa, banner na siyasa, logo. So duka wannan mutum zai koyi yadda ake yi. Sai kuma mentorship. Misali ace mutum zai biya ni mentorship, zai biya ni na guiding nashi, na edit ɗin shi a cikin group ɗinmu ba tare da ya mallaki wannan program ɗin ba. So maganar gaskiya sai dai ya biya ni naira 15,000 saboda na yi guiding ɗin shi duk wani abun da nake yi nake samun nasara na bashi. So shine. Sai kuma class template. So class template wani me yake da suna? Wani zan iya cewa template ne wanda nake amfani da shi, wanda nayi making kuɗi sosai. Dan da shi nayi amfani on making almost 1.5 billion kamar yadda kuka gani a baya. So wannan mutum zai same shi a matsayin bonus, a matsayin kyauta kenan. Sai kuma weekly session. So wannan weekly session muna bayani ne akan bayani dalla daki daki duk sati. Mukan kira wanda suka ƙware akan wannan business kuma wanda suka yi nasara. So su zo su ke ƙara wa student ɗinmu ilimi, ko kuma daga cikin student ɗinmu akwai manya wanda su zo suke ƙara wa na ƙasa da su ilimi. So shine. So idan ka haɗa zai zama 32,000. So idan ka haɗa na farko da na biyu zai baka kimanin naira 206,000. So yanzu misali ace ka biya wannan kuɗi domin ka koyi wannan business ɗin naira 206,000 duk da abubuwan da ka gani a baya da kuma bonuses da suke ciki. So idan aka ce ka biya wannan kuɗin domin ka koyi wannan business ɗin, shin za ka biya? So ko da ace ka biya wannan kuɗin ka koyi wannan business ɗin, so kai ne da riba. So ba kai asara ba saboda ilimi ne. Ilimi kuma idan ka riga ka iya, ya riga ya shiga kanka, an riga an wuce layin. So shine maganar gaskiya kenan. Saboda ilimi in ka riga ka iya, ka cuci wanda ya koyar da kai. So duba da yanayin kuɗin da muke samu da sauransu, balantana ma ba za ka biya wannan kuɗin ba. So na san wani zai ce to nawa ne ya kamata mutum ya biya domin ya koyi wannan business ɗin? So DMA bai kai ko da 70,000 ba. DMA bai kai ko 50,000 DMA bai kai ba, ko kuma a ce ma naira 40,000. Kai ko da 30,000 DMA bai kai ba. So DMA naira 25,000 ne kacal ga duk wanda yake so ya fara wannan kasuwanci. So amma kamar yadda na faɗa a baya, so akwai gift, akwai kyauta ta musamman da na ce zan bayar, wanda shine dalilin wannan webinar ɗin. So wannan shine alƙawarina na farko. Na cika alƙawarina na farko, na yi bayani dalla dalla daki daki, sannan kuma wannan shine alƙawarina na biyu. So wannan limited time offer ne wanda in mutum yana so ya fara wannan business ɗin, so zai biya naira 10,000 ne kawai. 10,000 naira only, maimakon naira 25,000. So shine. So kamar yadda na faɗa mana shine wannan dama ne na lokaci kaɗan. So wannan shine sanadiyyar yin wannan webinar ɗin. Shine dalilin yin wannan webinar ɗin saboda akwai mutane da suke ta complain a kuɗin registration naira 25,000 yayi kaɗan, yayi yawa, yanayi da ake ciki da sauransu da waye da sauransu. So wannan dalilin ne ya sa muka mai da shi naira 10,000 saboda za mu yi updating
akwai skills ɗin da za mu yi adding. Duk skills ɗin da kuka gani a baya na yi bayani kowane daki-daki akwai wanda za mu ƙara wanda suka wajen guda 4 wanda kowanne mutum ya ɗauka daga ciki zai samu kuɗi sosai da su insha Allahu kamar yadda kuka kalli student ɗina suna samu. So sanadiyan wannan updating ɗin ne updating da za mu yi akan course ɗin ya sa muka mai da shi naira 10,000 wanda duk wanda bai samu damar yin registration akan naira 25,000 ba yanzu iya da damar da zai registration akan naira 10,000. So kamar yadda na faɗa shi ne limited time offer ne wanda zai iya yiwuwa ka kalli wannan webinar yanzu ka zo daga baya a ce maka kuɗin registration ya koma naira 25,000. So hakan zai iya kasancewa. So kana da damar da za ka iya registration yanzu akan naira 10,000 kawai maimakon naira 25,000 saboda da zarar mun kammala updating na course ɗinmu mun yi adding skills ɗin so zai koma. So kamar yadda na faɗa mana shi ne akwai wanda suka complain. So duba da muna da updating a kusa yasa muka sa discount saboda mutane su samu damar yin registration. So shi ne saboda duk wanda ka taimaka so Allah zai taimake ka kai ma. To shi ne saboda baka san ta yaya mutum zai taimake ka ba. So kuma abu ne wanda ka yi registration sau ɗaya ka riga ka gama registration. So sannan kuma bayan mutum ya yi registration wannan bonus ne wanda mutum zai same su bonus ne na musamman. So abu na farko shi ne mutum zai samu free wane affiliate account. Account ne wanda za ka samu na affiliate marketing ɗin account free wanda darajar shi ta kai naira 10,000 wanda a ce in dai a ce za ka biya ne kawai ka samu wannan account ɗin za ka iya zuwa website ɗinsu ka yi registration ka biya su 10,000 domin su baka wannan account ɗin. So wanda mu kuma za mu baka shi kyauta ne bayan mutum ya yi registration kenan. Sannan kuma lifetime access to the lessons wanda mutum zai samu access da lessons ɗin da course ɗin shi lifetime access wanda in ka yi registration sau ɗaya ka riga ka gama registration. So misali a ce kamar da na yi bayani a update ɗin nan. So ko da a ce ka biya 10,000 ka yi registration wanda ko da a ce mun kammala updating na course ɗin nan kai fa ka riga ka gama. So baka da case wanda update ɗin yanzu ina kusan 90% mun riga mun kammala bai wuce 10% ba ne mu yi shi ya ƙare. So shi ne. So in ka yi registration sau ɗaya babu zancen ka ƙara registration ko biyan wani kuɗi na register ko wani abu makamancin haka. Sai kuma full mentorship wanda kamar yadda na faɗa mana a baya shi ne in mutum yana buƙatar mentorship nawa dole sai ya biya ni kuɗi. So bayan ka samu wannan program ɗin za ka samu free mentorship sai kuma WhatsApp marketing hacks. Kamar yadda na mana bayani a baya shi ne ana samun kuɗi da WhatsApp. So kai dai kawai sai dai in baka da ilimi za ka ce kai WhatsApp da sauransu. So wanda darajar shi ta kai kimanin naira 15,000 wanda za ka same shi free. Sai kuma class template kamar yadda na mana bayani a baya. Class template ne wanda na yi amfani da shi na samu kimanin naira 1,500,000 wanda zan baka shi free. Za ka same shi a kyauta. Kuma duka wannan bayanin da nake muku akan naira 10,000 ne kawai. So idan har kai missing so ba wai za ka samu damar yin registration ba za ka samu damar yin registration. So amma sai dai ka biya naira 25,000 shi ne kawai. Sai kuma weekly sessions. So akwai weekly session da muke kamar yadda mana bayani a baya. Duk sati mukan gayyato wani babban affiliate wanda ya samu nasara da sauransu ya zo ya ƙarin bayani akan student ɗinmu. Bayani ɗaya biyu haka saboda mutum ya fahimci wasu abubuwa daga shi irin ƙalubale da ya fuskanta da kuma nasarorin da ya samu. Saboda kowane kalan business sai ka bi step by step da sauransu. So congratulations ina taya ka murnan fara wannan kasuwanci ko kuma in ce ina taya ku murnan fara wannan kasuwanci. Domin yin registration yanzu za ka je wajen wanda ya baka link na wannan webinar ɗin ka je DM nasa ka masa reply da I'm ready. Just I'm ready ka tura masa message da I'm ready. So zai baka procedures ta yadda za ka bi ka yi registration ko kuma zai baka link domin ka yi registration da kanka. To duk wanda ya maka normal ne. So ina taya ka murnan fara wannan kasuwanci saboda wannan shi ne dama zan iya cewa wanda dama ne na farko wanda muka taɓa bayarwa course ɗinmu akan naira 10,000 kawai saboda 25,000 ne kuɗin course ɗin kamar yadda kuka gani. So in dai har ka samu wannan dama ina taya ka murnan fara wannan kasuwanci. So kamar yadda nake faɗa a koda yaushe shi ne wasu lokutan dama suna zuwa ne sau ɗaya a rayuwa. So in baka yi amfani da ita ba so in ta wuce kuma shi kenan. So a ƙarshe kana da zaɓi biyu ko kuma zaɓi biyu ne a gare ka ko a gare ki. So abu na farko shi ne in kana da tunanin cewa okay wannan business ne fa wanda ya kamata na fara. Saboda Najeriya ta wuce tunanin yadda mutum yake tunani. Abubuwa kullum ƙara taɓarɓarewa suke duk da muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙi. Amma kuma dai kai karan kanka ka san cewa fa yanayin shugabanninmu babu rana babu lokaci. So in baka tashi ka nema babu wanda zai baka.
kuma a ce kuma hanya ɗaya na samun kuɗi bai isa ya riƙe ka a Najeriya ba. Maganar gaskiya kenan. Hanya ɗaya na samun kuɗi bai isa ya riƙe ka a Najeriya ba. So in ba wai ka nutsu ka yi abin da ya kamata ba, kana da hanyar samun kuɗi ɗaya zuwa biyu. So wannan shine zaka kasance daga cikin wanda suke da dama-dama. Shine kawai. So misali ace ni ina yin business ɗina, akwai business ɗin da nake na zahiri kuma ina haɗawa da online ɗin. So kuma Alhamdulillah. So ni zafin ba zai mun yawa ba kamar yadda wanda yake da sana'a ɗaya wanda in fa ta tsaya shi kenan ta tsaya. So shine kana da daman ka ce okay so wannan business ne wanda ya kamata na yi domin in taimaki kaina, taimaki ƴan uwana da iyalaina da sauransu. So abu na biyu kuma shine za ka iya cewa kai ni fa ba zan iya online business ba. Maganar gaskiya shine ni malalaci ne ko kuma akwai na fara wasu ban ji daɗi ba da sauransu. So ya kamata ka gane cewa fa rayuwa akwai ƙalubale. So shine idan ka faɗi sau ɗaya bai kamata ka yi tunanin cewa ka faɗi ba kenan gaba ɗaya. So shine wanda suka yi nasara ba wai ba sa faɗuwa ba ne, a'a suna faɗuwa amma kuma da zarar an faɗi a ƙara tashi, a ƙara yin abin da ya kamata. So shine. Sannan kuma ya kamata ka gane cewa ko da kana da business in fa business ɗin nan baka kawo shi online ba, so da sauranka. Business ɗinka iya dab da durƙushewa. So shine a wannan course ko in ce a wannan program za a koyar da kai da za ka kawo business ɗinka online ta yadda za ka gyara shi ya zamana cewa ka updating nashi ya dawo online saboda ka ƙara samun customers da sauransu. So shine. So wannan shine ƙarshen webinar ɗinmu. So kamar yadda na faɗa mana shine kana so ka kasance daga cikin wanda za su samu wannan dama. So za ka je ka ma wanda ya magana wanda ya baka wannan webinar ɗin ka masa magana da I'm ready. So idan ni ne kuma already kana da access da ni, so just ka mun replying da I'm ready a DM ɗina. So zan baka procedures yadda za ka yi registration da kuma abubuwan da za ka turo domin a maka registration. So shine. So iya abin da ake buƙata kawai dama shine email address ɗinka da full name ɗinka da phone number ɗinka. Su ne za a yi amfani a maka registration. So bisalam. So Allah ya ba wa mai rabo sa'a saboda da zaran mun kammala updating so za ka iya zuwa ka samu kuɗin registration ya koma naira 25,000 ba 10,000 ba. So Allah ya bamu sa'a.